To fa lallai kam ana wata ga wata. In dai Firesido ya ƙoƙari ya furta wannan abin da yake cikin zuciyan shi game da dalilin da ya sa mahaifin shi ya ke ƙoƙarin hana shi zuwa kotu. To in dai ko ya sake ya furta abin da ke ran shi, tabbas zai iya jefa Sumayya a cikin gagarumin matsala ko kuma in ce a cikin babban tashin hankali. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da cikakken wannan sharhi namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabbas ba wasu mutane da dama suna ganin cewa hikima ne da mahaifin Firesido yake ƙoƙarin dakatar da Firesido wato zuwa kotu. Dalili da cewa kuwa tabbas idan aka bar Firesido ya tafi zuwa kotun nan zai iya yin wani furuci da bai dace ba, wanda kuma kowa ya san waye Firesido bai da tsoro, zai iya gayan dukkan abin da ya fito daga bakin shi wato akan alƙali. Kuma ba wai tsoro ake ji in ya faɗa ba, a'a, duba da yanayin yadda zai jefa ita Sumayya a cikin tashin hankali da wasu matsaloli. Wannan shine babban cikakken dalilin da ya sa wasu suke zargin cewa ba a buƙatan Firesido wato a cikin wannan kotu. Amma kuma idan ka kalla ta wani ɓarayin za ka ga cewa tabbas dai shi Firesido yana da amfani sosai a wannan kotu, saboda duba da yanzu ya zama cikakken mutum. Da dai mun san ɗan adam tare yake bai cika goma ba, amma dai ya canza halayen shi game da abubuwan da suke faruwa da. To idan ma hakan ne ko kuma in ce in ba hakan ba ne, a lokacin da mahaifin shi ya ce mishi ba zai tafi kotun nan ba, ko kuna ganin cewa Firesido zai tsaya ma ko kallon shi ne? Ai ko kallo ma mahaifin shi bai ishe shi ba a wannan lokacin. Amma ku gane cewa ya sauya, yana jin maganan uban shi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya ce ya haƙura kenan. Duk da dai baban ya zo na yi tunani ya ga cewa bai kamata a ce ya hana Firesido zuwa kotun nan ba. Duba da yanayin yadda shi Firesido ya yi hankali har ya sa yake ganin cewa to ya kamata a ce ya bar shi ya yi abin da ya kamata. Duk da dai ya san ƙila idan ya je kotun ba zai ga ya abin da bai kamata ba. Duba da yanayin yadda ita kuma Amira ya kamata a ce a ga wani iftila'i ko kuma wani matsala ko kuma wani tashin hankali ya faɗa mata. Duba da yanayin yadda ta yi rantsuwa a kan ƙarya, wato sai da aka tambaye ta za ki faɗa gaskiya ta ce eh ta yadda za ta faɗa. To kun ga mene ya kamata a ce a cikin wannan fim ɗin dole wani abu ya faru da Amira, saboda bai kamata a ce ta yi rantsuwa a banza da wofi ba. Yanda ta faɗi ƙarya a kan abin da ya faru, ta misalta ta ce ita ba haka ba ne ga abin da ya faru. Tabbas ita Sumayya ta jajirce a cikin wannan shirin fim ɗin Labarina. Sai dai kuma mutane mabiya muna ganin irin yadda suke ƙorafe-ƙorafai wato game da yadda suke nuna cewa irin tashin hankalin da ake jefa Sumayya a cikin wannan shiri ya yi yawa. Ya kamata a ce a ɗan ringa ɗaga mata ƙafa, wato ana nuna cewa ta ɗan samu sassauci a ciki. Duk da dai yanzu ana ƙoƙarin ma a kai ta gidan yari ne, za ta tashi daga hannun 'yan sanda. To wannan abu zai iya ƙara jefa Abba Galadima a cikin tashin hankali da matsala. Duk da dai ita mahaifiyan Sumayya tana ganin cewa Abba ba shi a cikin tashin hankali, amma tabbas duk wanda ya ga Abba Galadima ya san cewa Abba Galadima yana cikin tashin hankali. Sai dai ma wa'inda za a iya cewa ba wani damuwa suke sosai ba, su ne kaman irin su mai girma sarkin gabas da kuma dai sauran mutanen gidan. Amma duk wanda ya ga Abba ya san cewa Abba yana cikin tashin hankali, kuma sannan yana fuskantar matsaloli da dama. To muna dai nan muna taku za mu ga me zai faru a cikin wato episode 8 idan Allah ya kai mu wata Juma'an na gaba. Assalamu alaikum.